Sister, kin ga wannan saurayin like wanda ya guje kin nan? Wallahi sister ina da wani boka na wanda zamu je gunshi mu karbo magani. Yawwa kaga shikenan sai mu je mu karbo magani. Ina ki amince sister. Na amince. To shikenan kar mama da baba su gani. Ina ga yanzu ma sun shige daki. Ko yanzu ba damuwa mu je sister. To shikenan ba. Gani ga ke kawai ba damuwa. Zan raka ki haɗin da yake so. To ba damuwa. Kin ga wannan boga malamin ya san kan sirrin abu. To kin ga dakata daga nan. yawa malam Ina jin ka. Me ya kawo ku? na kawo ta sister ta ce To, tana son magani wani saurayin ta ne ya ki ta. saurayinta ya ƙi ta. Eh. Me dalili? Ke, me kika masa? Abin da na masa. Ina zuwa. Saurara. Kai, kin yi masa laifi. To ya za a yi yanzu? Amma yanzu za a ba sa wani magani, za a baki wani magani. Ki je ki sa kwalli. Yau zai zo kofar gidanku yana wucewa. Idan kin ji shi, maza sai ki fito. Kina buɗe idonki, kina ganin shi. San ki zai kama shi a zuciya, ba zai taɓa rabuwa da ke ba. Yawwa yanzu ma yana zuwa hanya, gashi nan yana hanya. Yawwa. Zan baki magani. Idan kika sa kwalli ne, karki yadda ki buɗe ido kowa ya ganki, karki buɗe ido kowa sai shi. Idan kuma kika buɗe ido wani kika haɗa ido da wani, to saurayin ki sai dai ki haƙuri. San wancan zai kama ki. Ga wannan magani, je ki sa yanzu. Akwai kuɗi a ƙasa. ka bari in mun je za mu dawo ranka. To yanzu idan ba ku kawo ba zan haɗa ku zan tura muku aljani zai je halaka ka kai da sha mun jininka. ai muna tare da kai. To shi Ha, sabo ne. ku je. Maza ku tashi ku je da ba. Kin san me yanzu ki sa kullin kwai a nan gurin. Yauwa sai ki rufe. To ke fa kin gani ko ni ba daga nan za mu rabu ba. To dan Allah haɗa ku ko ya ganci. To shikenan ba. Allah haɗa ku. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dama wannan mashayin ne na gani. Ai ba shi nake so ba gaskiya bokan nan ya cuce ni. Ora uba wani wani yake kan wani taraga kai baby ina son ki baby ora uba ran kai